kai sakandare ai nozi kai sakandare kuma ka raka jam ka fadi yara sun zama da jikai ba sa karatu sai daga jawo shugaban jami'a baya diba musu ban su zai diba musu ba ka karatu an ba ku littafi karanta jarma wannan obi ya tinga an sannan kana kallon da dangwalawa za ka yi in kai karatu wallahi za ka ci wannan sai suna ci amma duk wanda bai ci wallahi da kike duk wanda bai ci ba jahili ne sai kuma zuwa ci lokacin daukar yan mata daga sakandare tun kana sakandare ka san me ka dauki yara ka je ka sha aski ka sai ba kwani aski ka kai sakandare kuma ka raka jam ka fadi yara sun zama da jikai ba sa karatu sai daga jawo shugaban jami'a baya diba musu ban su zai diba musu ba ka karatu an ba ku littafi karanta jarma wannan obi ya tinga an sannan kana kallon da dangwalawa za ka yi in kai karatu wallahi za ka ci wannan sai suna ci amma duk wanda bai ci wallahi da kike duk wanda bai ci ba jahili ne sai kuma zuwa ci lokacin daukar yan mata daga sakandare tun kana sakandare ka san me ka dauki yara ka je ka sha aski ka sai mu an kashe mana yawa dilantan da ya gashi mana kuma a ya ga kan ya ta yawa ciki hukumar ta yawa an kare jam ka bilet da bilet ma mu kona TV ma ya ci uwansa TV ma uwansa da ma system din to wasu kai wannan zagin ma na tamun ka Allah ya tsine ma wa shugaban godon kwajan yawa dan uwan yan buda uwa wanda an yara mana an kashe mana yawa dilantan da ya gashi mana kuma a ya ga kan ya ta yawa ciki hukumar ta yawa an kare jam ka da bilet ma mu kona TV ma ya ci uwansa TV ma uwansa da ma system din to wasu kai wannan zagin ma na tamun ka Allah ya tsine ma wa shugaban godon kwajan yawa dan uwan yan buda uwa wanda an yara mana abu dan mu ai wallahi